أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم بياكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barka mu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz dake nan Gurgumari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin Juma'a 20 ga watan Rajab shekara ta 1447 wadda ya zo daidai da 9 ga watan 12 9 ga watan 1 miladiya ta 2026 majalisin mu na karatun littafin Adabul Mufrad Imam Bukhari za mu tashi babi na 294 babu idza khafa sultan babin abinda zaka fara idan ka ga wani shugaba da zai iya zaluntar ka sarki ne shi shugaba ne jami'in tsaro ne inda kaga cewa wannan yana sama da kai kuma zai waye ya zalunce ka zai waye cutar da kai to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da kai addu'ar da zaka yi حديث ندري بقوي دبقوي حدثنا محمد بن عبيد قال حدثنا عيسى بن يونس عن الأعمش قال حدثنا ثمامة بن عقبة قال سمعت الحارث بن السويد يقول الحارث بن السويد يكي تشوا قال عبد الله بن مسعود صحابة مزان الله صلى الله عليه وسلم عبد الله بن مسعود يكي إذا كان على أحدكم إمام idan ya zama ɗayanku yana da wani shugaba a kan shi kenan wannan shugaban na sama da kai shine shugabanka shine jagoranka shike sama da kai ya kafu tagadrusuhu kana jin tsoron yama girman kai ko ya zalunce ka ko ya cutar da kai ko ya nuna maka cewa shi fa babba ne a kanka da kana dama ya hukunta ka ko da laifinka ko babu laifin kana jin tsoron kada ya cutar da kai zai sa saman su rikici su fado Allah ya ce to waye sai rike sun ba Allah ba yanzu wannan sama a ce ta rikito za ta yi kan mu ta duro ta fado mana ba wanda zamu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la ilaha illa mun san abin yafi karfin dan adam bai isa ba a hada Amurka da Russia da China da Korea da komai a ce su kawo agaji a kawo machineries a kawo al'arshi babba al'arshi mai girma Allah kai ne ubangijinsa da haka idan ka rike sama kai ne ubangijinta bata fi karfinka ba ya Allah ka rike al'arshi da girmansa bai gagare ka ba ya Allah to Allah ga nan wani dan karamin tsako Allah na so ya zalunci ni Allah ka dan kwafar da shi Allah ka kifar da shi Allah ka maida mishi zalunci shi zuwa cikin kansa da kansa kulli jaran bin fulan Allah ka zama mun makwabci daga sharrin wane dan wani ka faɗi sunansa ka ce Allah wane dan wani ka gaya Allah sunan shi ba wai dan ka faɗi sunan shi Allah bai san sunan shi bane a'a Allah ya fi ka sanin sunan shi dan Allah ne ya halicci babansa ya halicce shi karan kansa kafin ma a haife shi Allah ya san za a haife shi Allah ya san sunan da za a sa masa idan an haife shi haka shi ma mahaifinsa an gane misalin haka idan ka duba kissar annabi zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu yahya lam naj'al lahu min qablu samiya Allah ya ce ya zakariya mun maka albishir zamu baka da mai suna yahya ba haife shi ba amma Allah ya ce zamu baka da sunan shi yahya gabanin shi Allah ya ce ba mu taba ba wa wani mutum sunan nan na yahya ba shine farkon mutum da aka fara sa wa suna yahya da haka Allah madauki sai ka kai ne kafin a haifi yaro Allah ya san me za a haifa ya san sunan da za a sa wa ma yaron dan haka shi yasa yake cewa Allah kulli jaran Allah ka zama makwabci abin dogaro abin jingina daga sharrin wani dan wani
wa ahzabihi Allah da kuma tawagarsa da mutanensa awanihi masu taimaka masa idan ma sojojinsa ne idan ma 'yan sandansa ne idan ma civil defense ɗinsa ne idan ma SDSS ɗin shi ne idan ma menene kana ganin ganan shugaban ya zai zalunce ka akwai in ma dogarai ne idan sarki ne da masu kaya kala 3 kala 4 biyar a hada waje daya da bulalolinsu ko a wasu ne da bindigoginsu a wasu ne da kazansu wannan shugaban na so ya zalunce ka ai ba shi gane zai zalunce ka yana da mabiya to ya Allah ina roƙonka Allah ka zama min makwabci daga sharrin sa da sharrin mabiyansa da sharrin tawagashi da suke mara masa baya min khalaiqika Allah daga cikin halittunka ai duka bayan Allah ne babu wani abin da ke tattaki a ban kasa face bawan Allah ne da haka da shi sarkin da wanda suke mara masa baya duka bayan Allah ne inda a ce akwai sarkin da mulkinsa da ƙarfinsa da sojinsu zai iya sa Allah ba zai kashe shi ba da Fir'auna ne amma ka duba yadda ubangiji ya kifar da Fir'auna shi kisan ma kisan wulakanci Allah ya masa da Allah ya tashi kashewa da shi da tawagar shi Allah ya kifar da su a ruwa Allah ya ce wa Adan wa Samuda mene kullun da Allah yake cewa minhum wa Adan wa Samuda wa qad taballakum masakin can Allah madaukin sarki ya ce minhum man khasafna bil ard wa minhum man aghraqna da Allah ya tashi bada ansa sai Allah ya ce daga cikin sa akwai da muka kifar akwai wanda Allah ya ce muka nitsar a cikin ruwa Fir'auna saboda Allah nuna mishi cewa duk yadda yake gani yana da mulki yana da isa yana da sojoji yana da fadawa yana da mabiya Allah madaukin sarki da abinda ba a fiye ganin yayi kisa ba Allah da shi ya kashe shi hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'ila wa ana min al-muslimin Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin falyawma nunajjika bi wandika takun liman khalfaka aya da yaga an kama kanshi an kifa a cikin ruwa yace tuna imani da wanda banu isra'ilawa suka yi imani da shi ce kuma ni yau cikin musulmai ne Allah ya ce sai yanzu mala'ikan da ya shaƙo wuyansa yace sai yanzu wa qad asaita qablu wadda ada kai barna kayi zunubi kayi sabo kuma ka zan cikin mabarnata da haka zamu kashe ka mu waje gangan jikinka dan ka zamanto darasi wa yan baya har yanzu gangan jikin shi na nan kaga Allah madauki sarki ya nuna mana dukkan wani yadda kaga mutun ya kai da mulki to Allah madauki sarki duk sojojinsa duk tawagashi Allah zai kashe su duka bayan Allah ne a lokaci Allah madauki sarki halakar da su duka an yafridu alayya ahadu minhum Allah kada wani a cikinsu ko shi shugaban ko kuma masu taki masa bayan Allah kada wani a cikinsu Allah ya zalunce ni kada wani ya mun ta'addanci kada wani ya ketar iyaka gare ni aw ya tsiga ko ne ya ketar iyaka gare ni azza jaruka yayi karfi ya Allah dukkan wanda ya makwabtaka da kai kenan duk wanda ya makwabci Allah ya riga ya karfi duk wanda yake tare da Allah ya jingina ga Allah ne abin dogaran shi ya riga ya karfi ba za ma ka iya da shi ba shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka yadda ko da gangan ko da ganganci kai fada da mutumin da ya salla asubahi cikin jami'i dan shi yanzu yana tare da Allah ne Allah ya alƙawarin duk wanda ya asubahi cikin jami'i Allah ya ce zan baka kariya duk wanda ya tare ka Allah ya ce ni ya tara kada kana ganin wani ya sallah ka ce zaka shiga harkokin su ko zaka cutar da shi fadan ba nashi bane fadan na Allah ne to shi yasa nan manzo Allah ya ce azza jaruka Allah ya riga yayi nasara ya riga yayi karfi dukkan wanda ya makwabce ka shi yasa matar Fir'auna Asiya binti Muzaham da ta ga za ta mutu sai ta roki Allah madaukin sarki ya zama makwabcinta an gane Allah madaukin sarki ya ce wa daraballahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina صالحين فخانتاهما فلم يغني عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين وضرب الله مثل الذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين آسيا تتي يا الله غانن فرعون الله يتي na buga misali ga mu'mine matar fir'auna إذ قالت ayin dake cewa rabbi ibn li indaka baitan fil janna tace ya Allah a wajenka ka gina min gida aljanna ita bayan neman aljanna ma makwabtaka da Allah take nema tana neman makwabtaka ne da Allah wa najini min fir'auna wa amrihi Allah ka tsayar da fir'auna da kuma aikin sa malaman tafsiri suka ce tana yin wannan addu'ar
gidanta na aljanna aka ɗauko aka zo aka ajiye mata a gabanta. Ya ɗau hankalinta ya zama azabar da fir'auna ya sa aka ɗame kafarta daga al'aurata tana yagiwa gida biyu bata ma ji ba saboda kyan gidanta na aljanna da murna da daɗin gidan take gani za ta shiga. Bata ma ji ba har aka zahiranta gida biyu raba ta fa. Shine fir'auna zil autat, fir'auna ma abocin turaku, in ka masa laifi zai sa ɗame ka ne fila ɗaya anan ɗaya anan ya ce a haɗa kafafuwanka a ja ɗaya anan a ɗaure ta anan ɗaya sai ta haɗa wannan filar. Haka za a raba mutum gida biyu har ya zo kan shi yana tsagewa ana janka har a raba ka gida biyu. To manzo Allah sai ya ce wa jalla sana'uka, Allah yabanka ya riga ya ɗaukaka. Shi Allah yana da ka'ida fa, ko Allah bai maka ba dole ka gode mai. Yanzu Allah kana roƙon ubangiji ya tsare ka daga sharrin wannan mutumin ne, tukunna Allah bai ma tsare kan ba, amma kana cewa jalla sana'uka, Allah godiya gare ka ta ɗaukaka dan dole ka gode masa. Ko ya tsare kan ko bai tsare kan ba dole ka gode masa. Ko ka yi addu'ar Allah ya kaddara azzalimin bisa kaddaran Allah zai zalunce ka dole ka gode wa Allah saboda ya cancanci ka gode masa. Wala ilaha illa anta, kuma ya Allah babu wani abin bautawa bisa dacewa da cancanta ya Allah sai kai kadai. Yanzu nan ka jingina Allah uluhiyarsa, ka nuna Allah cewa shine kadai zai iya ba kariya daga wannan azzalimin. Ba mutumin da ya isa ya baka kariya dan Allahnsa ne kuma Allahnka ne, ba kai kuka wajen kowa ba sai wajen shi Allah. Allah ya sa mun gane. Hadisi na 708 haddathana Abu Nu'aym haddathana Yunus an Minhal bin Amr قال حدثني سعيد بن جبير عن ابن عباس قال Abdullahi dan Abbas yake cewa idza ataita sultanan mahiban, yace duk lokacin da ka zo wajen wani shugaba ko sarki ko mai mulki wadda ake tsoransa, ka san ba Allah kai ne mafi girma. Mun sha kwatanta girman Allah muka ce ya wuce capacity memory dan adam. Ka kwatanto girman Allah ya wuce capacity memory kwakwalwarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda za a dauki sama ta daya a wurga cikin sama Sahara, ita ma Aisha ka wurga ta kan kursiyu, ita ma haka, Allah kuma duk ya girme su. Ka kalli saman nan kadai, abin da yafi saman nan girma kai ka san girman sa ya fara kwakwalwarka. Ba wanda isa ya gaya maka iya fadin sama, babu, sai Allah da ya yi ta. Lokacin da muka ce idan dan adam yana tafiya a doron duniya ya ce bari ya ɓure gabashin duniya, muka ce idan yana tafiya to zai fito ba inda zai je ya ce yanzu na ji wani wajen da bana ganin sama, kawai zai tafi ne tafiya zagayo ya zo inda yake saman tana nan a inda take bai daina kallanta ba. Yasa Allah ya ce la khalqus samawati wal ardi, aka ce ƙarya ne. Allah bai musu wannan girman ba, ƙarya ne. Babu wani halitta da Allah ya wadda wai zai ɗauki kifi ya tsoma a ruwa wai ya ce kawai shikenan bari ya ɗaga sama rana ta gasa mishi. Allah babu ƙarya ne. Ka duba tsawon da Allah ya wa sama, ta ina ɗan adam, annabi Adam alayhi salatu wassalam, manzo Allah ya ce Allah ya ci annabi Adam tsawon shi zira'i 60 ne, wanda shine halittar farko. Manzo Allah ya ce halitta ba za ta gushe ba tana raguwa har a zo mafi kankantan halitta. Kenan in ka kula daga wannan hadisin, Adawa ba su ka annabi Adam girma ba, Samudawa ba su ka annabi Adam girma ba, shi kuma da din ma zira'i 60 ne. Zira'i 60 shine falwaya guda biyu a tsaye, ka daki pole daya ka rata kan daya ka jona, shine zira'i 60. To ta yaya yanzu abin da yake tsawon pole za a ce ya daga hannu sama ya gasa kifi da rana? In dai haka zai gasa, mu za mu gasa. Misali ai za a gasa. To amma yadda ka san annabi Adam shine halitta mafi tsayi, ƴaƴansa a bayan shi raguwa suke, babu dan annabi Adam tsayi, babu shi. To ta za a ci a daga hannu sama rana ta gasa mishi? Babu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa ka ce faqul Allahu akbar, ka ce Allah shine mafi girma, Allah kai ne babba mafi girma. Allahu az, Allah shine mafi buwaya min khalqihi jami'a, daga halittunsa gaba daya. Kina Allah ya buwaye halittunsa duka, Allah ya fi halittunsa duka, Allah ya rinja halittunsa duka, Allah ya fi halittunsa duka ƙarfi. Babu wata halitta da tafi ƙarfin Allah, babu ita, babu. Duk yadda ka ji mutum yana ganin cewa shi ya fi ƙarfin Allah ya kashe shi,
malamai suka ce to ya koma ya kalla wa ya halicce shi. Allah maɗaukin sarki yake cewa mu kashe halitta mun metata ita fi mana sauƙi ma akan halittan farko fa. Halittan farko ta fi wahala dan babu kai ne aka ɗauki ruwan mani aka haɗa da ƙwai aka halicce ka babu kai. Yanzu ballantana kai gashi ma akwai ka kawai za a sake rebuilding ɗinka ne me zai ba Allah wahala anan babu. To shi yasa yake cewa Allah sarki azzu Allah shine mafi biwaya min khalqihi jami'a daga dukkan halittunsa. Allah ya buwayi kowa ya fi karfin kowa. Allah wa azzu mimma akhafu ahdar suka ce Allah kai ne mafi buwaya daga abin da nake jin tsoro daga abin kuma da nake taka tsantsan da shi. In kai wannan abin ka ce kana tsoron Allah ina sa ka tsari buwayarka daga ya hadiru ina neman tsarin Allah da buwayarsa min sharri ma ajidu daga sharrin wannan ciwon da nake ji a nan hadir da kuma abin da nake jin tsoron zai iya samu na sanadiyan wannan ciwon. Manzo Allah ya ce in kai wannan abin sa uku kai wannan addu'ar sa uku manzo Allah ya ce in dai ba ciwon ajali bane sai ya warke. Amma na ajali ne wannan kuma a kitabullah littafin Allah ya riga ya gabata cewa wannan ciwon da shi za ku mutu tare. To da haka manzo Allah ya ce kace ina neman Allah kai ne mafi biwaya daga abin da nake jin tsoro nake takantsan. A'udhu billah ina neman tsarin Allah allazi la ilaha illa huwa shine fa Allah da babu wani abin bautawa bisa dacewa da cancanta sai shi kadai. Al-mumsikus samawati Allah shine wanda ya rike sammai dukkan su. Allah shi rike sammai gaba daya. Kai Allah madaukin sarki ko sama ɗayan nan yace mana ita kadai ce babu wata bayanta ai dole ka jinjina wa Allah. Dole ne ka jinjina wa Allah. Ballantana kuma sammai nawa ake da su dukka sun fi wannan samar girma. Ma'awiya yake cewa kowace sama ɗaya tsakaninta gab faɗinta daga nan zuwa nan ya ce ya kaurinta in mala'ika zai yi tafiya irin ta mala'ika tafiya shekara 500 ne. Mala'iku na hawa zuwa ga Allah da mala'ika Jibrilu fi yaumin a yinin da miqdaru inda za ku auna awunku 50,000 sana shekara 50,000 ne. Ku nemi abin da yafi komai gudu ku ce za ku auna tafiyar da mala'ika ke yi a yin daya Allah ya ce tafiyar shekara 50,000 wannan abin zai yi. Wutar lantarki zana switching daga Niger Mina kan saka fata zo Maiduguri haka ne amma inda wutar lantarki za a ce ta je sama ta daya sai ta yi tafiyar shekara 50,000 kan ta je sama na kusa take ba kusa take mu ne kawai muke ganin ta kusa saboda an gane amma inda za a ce ka je kai ka san ba wajen zuwa bane. Da haka al-mumsikus samawat Allah shine marikin sammai as-sab'a sammai guda 7 an yaqana alal ard samman kada su fado akan ƙasa. Allah shi rike sammai kas su fado akan ƙasa. Yasa Allah ya ce inna Allah yumsikus samawati wal ard an tazula. Allah shi rike sammai da ƙasai kada su zami. In ba dan Allah ya rike sammai ba dan Allah ya rike ƙasai ba da yanzu wannan saman wallahi ta rikito kan mutane. To Allah shi rike su basu fado ba illa bi iznihi samman nan basu rikito kan kasai ba sai da izinin Allah. Allah ne yace kun fayakun sama ki tsaya ta tsaya kasa ta tsaya ta tsaya. Shi yasa Allah madaukin sarki da izinin sa da buwayarsa ne ya rike sama. Min sharri abdika fulan sai ka ce Allah ina neman tsari daga sharrin bawanka wani ka kira sun shiga ya Allah. In dai mutum mugu ne azzalimi ne ka karan shojan Allah. Idan yana ganin ya fi karfin wani ya girmi wani zai ya taka wani wallahi bai isa ya tsallake abin da Allah ya tsara mai ba. Duk yadda kake ganin wani na ganin shine super power wallahi Allah ne ba shi lokaci. Yanzu mu duba shugaban ƙasar Amurka ba har tutiya yake ba yana cewa I am the number one most strongest country in the world. Ba ƙasar da ta kai mu makaman yaƙi ta kai mu yawan sojoji ta kai mu machineries ta kai mu jiragen yaƙi ta kada a dinga ma tura helicopter ya kashe ta a batta da kanta ya abin ma ya mafi sauki. Abin da ake ganin zai iya magani shi yake zama kamar man fetur. Wannan musu wannan mulkin Allah. To shi yasa min sharri abdika fulan daga sharrin bawanka wani wa junudihi da sojojinsa
wa atba'ihi da mabiyansa wa ashiyahi da danginsa. Ashiya anan ba lai danginsa dangi na jini ba, kenan danginsa wanda suke kan wannan aikin na zalunci da cin zarafi da cin mutunci, ya Allah yana wanka duka daga sharrinsa da sharrinsu. Min aljinni wal ins, Allah cikin tawagar sannan ko mutane ne ko aljanu ne, ya Allah ina ka tsare ni daga sharrinsu. In ma mutane ke bashi kariya ke taimaka masa, Allah tsare ni. In ma aljini, Allah ka tsare ni. Yanzu ka kai kara wajen Allah, ka yi gaba daya wanda suke tashi suke taimaka masa, Allah ka tsare ni daga sharrinsu. Allah ma kulli jaran min sharrihim, suka ce Allah ka zama min makwabci daga sharrinsu. Jalla sana'uk, yabanka godiya gare ka ta ɗaukaka, wa azza jaruk, Allah dukkan wanda ya rike ka a matsayin makwabci to ya riga ya yi tsari da abin da ba zai nadama ba. Wa tabarakasmuk, Allah albarkatun sunayenka sun yawaita. Wala ilaha gairuk, Allah babu wani abin bautawa sai ba koma bayanka. 3 marrat annabi ce zaka yi su 3, kana yin wannan shikenan Allah ya tsaye ka daga sharrin duk mugu. حديث 709 حدثنا موسى قال حدثنا سكين بن عبد العزيز بن قيس أخبرني أبي عن ابن عباس حدثه قال دان عباس يا باوا بابان لازم يقيس labari cewa man nazala bihi hammun, dukkan mutumin da wani abu na damuwa ya sauko masa, Allah haka ya tsara rayuwar bawa. Wata ran kana zaune babu abin da ya bata ma rai, kawai zaka ji ranka baci, ba wanda ya ma komai. Matarka bata bata ma rai ba, ɗanka bai bata maka rai ba, abokanan ba wanda ya bata, kawai zaka ji ka tashi ranka a bace. Wannan ham ne bila sabab, babu sababi. Akwai hammun bi sababin, akwai ham da yake zuwa mutum da wani dalili. A matarka, a ɗanka, a abokinka, a makwabcinka, a abokin aiki, a kaza, wani abu dai wani ya zo ya tsokane ka ya bata maka rai. Au gam ko wani kunci, au kar ko wani damuwa, au khafa min sultani ko kuma yana jin tsoron wani shugaba zai zalunce shi, fa da biya ula istujiba la. Dan Abbas ya ce sai addu'a da wannan addu'an Allah zai ansa masa kai tsaye. Shi yasa malamai suke cewa akwai addu'ar da Allah madaukakin sarki kana yin ta ubangiji ya san baka bukatan jinkiri. Kuma kai ma idan kana da bukata mai tsaye kana cewa ya Allah, Allah a taimaka a bani yanzu Allah. Babu laifi. Magabata suna yi. Ce ya Allah, abin nan yanzu ne ake yi, Allah in yauce yanzu ban samu, Allah a taimaka ni ma a bani yanzu. In alkhairi ne, in ba alkhairi ba kuma Allah kada ma a bani duka. An gani? Kada ka yi addu'ar mai makauniyar so. Aka ce kai istikara, ya ce ba zai yi ba. Ni ne ma nake ce mishi wani kai istikara, ya ce ni ce me yasa? Ya ce itan ce alherin malam. Wani roƙo wani addu'a zan yi kuma don ba ta da albarka. Ai Allah madauki sarki ya fi mu sanin komai. Rabbus samawati, sai ka ce Allah, as'aluka bila ilaha illallah, ka ce mafi girma, wa as'aluka bila ilaha illa anta, ina roƙonka da ciya ba mbuta da gaskiya sai kai kadai. Rabbus samawati sab'i, kai ne ubangiji sammai guda 7, wal ardina sab'i, da kuma kasai guda 7, wa ma fihinna, da abin da yake cikin su. Abin da yake cikin sammai na Allah ne, abin da ke cikin kasai na Allah ne, wanda suke doran kasai na Allah ne, wanda suke samman kansu. Ya Allah ka ga damuwar rashin kuɗi ke damu na, Allah ka yaye mu. Ya Allah damuwar rashin kaza ke damu na, Allah damuwar matsala kaza, Allah kuncin kaza ne. Kana yi wa Allah wannan kirarin, ko sai ga Allah damuwarka. Kana faɗa ustujiba la. Dan Abbas ya ce ataki Allah zai ansa maka. Allah ka ansa mana bukatun. Babu na 295. Babu ma yaddakhiru lid-da'i min al-ajri wath-thawab. Babu ma yaddakhiru lid-da'i min al-ajri wath-thawab. Babun abinda ake yi wa mai addu'a tare na lada ko da ba a bashi abin da ya roƙa ba. Kakan roƙi Allah maɗaukin sarki ne Ubangiji ya kalla abin da ka roƙa da matakai guda 3. Ko dai Allah ya baka abin a take, ganin damansa ne. Babu ruwan Allah. Yanzu kana roƙo, kan ka sauke hannunka Allah ya baka, wallahi bai fi ƙarfin Allah ba. Za ka yi roƙon, Ubangiji ya karɓa, ya hana ka yanzu.
amma daga baya zai baka. Zaka roƙon Allah ya hana ka abin yanzu, ya hana ka a gaba, amma daga darajar ka gidan aljanna. Ba zai yi kai addu'a dai ka roƙi Allah addu'ar ta faɗi ƙasa ba. Manzo Allah ya ce a'a ba zai yi ba. In dai ka roƙi Allah tsakanin uku na ɗaya ta samu. Wani abun ma za ka roƙi Allah ka manta, ka kaf da ka roƙi Allah ka manta fa, ko sai ga Allah ya baka. Akwai addu'ar da za ka yi shekara 20 baya sai yanzu Allah madauki sarki zai baka. Akwai wani abun ma sai ya baka ma ka jima kana murabu sai ka tuna wallahi na tuna ashe ni lokaci kaza na fa roki Allah kaza, kaga ya ma bani ma na manta. Wa ma kana rabbuka nasiya, idan kai ka manta Allah bai manta ba. Wani bawa zai yi addu'a zai yi addu'a zai yi addu'a zai yi addu'a, Allah bai biya masa bukatar ba, ya gani ba, ya kuma yi Allah madauki sarki rakin bai bashi bane. Yau da gobe har ya manta ma ya daina, ba wai raki wa Allah ba, mantawa ya daina. Wallahi sai ga ubangiji ya bashi. Wani abun ko ka rasa shin ka roki Allah zai dawo maka. Kin Allah yana karban addu'ar bayinsa. Hadisi 710, haddathana Ishaq bin Nasr qala haddathana Hammad bin Usama bin Ali qala sami'tu Abu al-Mutawakkil an-Naji qala Abu Sa'id al-Khudri an an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yace ma min muslimin yad'u, annabi ce ba za a taba samun wani musulmi addu'a ba laysa bi ithmin, wannan addu'ar babu sabo cikinta, kenan ba za ka yi addu'a ka ce Allah zan tafi neman karuwa Allah ka datar da ni ba, sabo ne. Ya Allah ka san mu yan fashi da makami ne, Allah za mu fita, Allah ba mu sa'a, sabo ne. Allah kaza kai ta roƙon Allah zinubi wala bi qati'ati rahimin, sannan ba zai yi ka taɓa roƙon Allah madaukin sarki da abin da yanke zumunci bane. Ka ce Allah wannan yayan na kaga abin da ya min, Allah ka raba ni da shi, ba ni ba shi, zumunci ya yanke. Allah mahaifiyata kaga abin da ta min, Allah ka raba ni da ita, ba ni ba ita. Allah mahaifina abin da ya min, Allah ka gani abin da ya min, Allah ka raba ni da ni, ba ni ba shi. A wannan yake zumunci ne ai. Irin wannan addu'ar manzo Allah ya ce in dai baka roki Allah addu'ar sabo ba, baka roki Allah addu'ar yake zumunci ba, illa adahu ihda thalathin, face ubangiji ya bashi ɗaya daga cikin ababai guda uku. Wani abin uba yana iya yi amma uwa ba za ta iya ba. Idan yaro zama baya jin magana, uba yana ya cire shi a rai, ya deleting ɗinsa, delete all, shi yaron ya deleting ɗinsa, amma uwa ba za ta iya ba. Akwai uban da na gani ɗan shi ya zama wani ɓarawo, yaron yana ta sata, baban ya yi beli ya gaji. Baban sai ya ce to daga yau na cire ka a cikin lissafin 'ya'yana kuma baka ciki, na cire ka a lissafin 'ya'yana kuma wallahi daga yau na cire ka a raina. In za mu haɗu a hanya ba zan ma kallon kai ɗana ba ne. Da haka yanzu idan ka sake yin wani abu kar ka kuskura ka ce nan ne gidanku, kai ba ɗan gidan nan ba ne. Amma idan kana ganin da wasa ne ka gwada ka yi abu a kama ka zo ka ce nan ne gidanku gani. Ya ce kuma daga yanzu kwashi kayan ka bar gidan nan. Ya dai kwashi kayan shi bar gidan. Amma mahaifiyar yaron ba ta taɓa shiga damuwa ba irin lokacin ta ga yaron ya ɗebi kayan shi zai bar gidan. Uwa to yanzu kaga baban ya ce yana addu'a Allah ya cire mishi san yaron a ransa. Wannan addu'a yake zumunci ce. Allah ka shirya mana zuriya. Tabbas ba daɗi, amma kuma musulunci bai yadda kana da ka dinga masa addu'a da nasiha har Allah ya gyara shi. Manzo Allah yake cewa illa adahu ila 30, face ɗaya daga cikin uku Allah zai bashi. Imma an yu'ajjila lahu da'awatahu, ko dai kana addu'a Allah ya baka sharp dukkan wani Allah ya mana wannan karamcin. Kana addu'a take Allah ya baka, kana addu'a sharp yanzu nan Allah ya baka, ba wani bata lokaci ba, kana ana baka, hannun bayarwa hannun karba kawai, shikenan kai an baka. Wa imma an yudakhara lahu fil akhirah, ko kuma Allah sarki ya maka tanadin gwaggwaban lada a lahira. Wa imma an yadfa anhu min as-su'i mithlaha, ko kuma ubangiji ya ga wani bala'i zai tunkaro ka, Allah ya tare maka wannan bala'in. Kayi addu'a Allah ya baka kaza, Allah bai baka ba, to ashe kai baka sani ba. A kaddara ka ta yau laka ka ta kari spinal cord,
kai kuma ka tsaya kana ta addu'a Allah ya baka mota, kana ta addu'a Allah ya baka gida, kana ta addu'a Allah ya baka kuɗi, ashe gashi ne Allah ya je ho kaddara kafar ka za ta karye, za ka hau na pep cinye ka za ta karye, za ka yi kaza za ka ji ciwo. Allah madaukin sarki sai ka kalli waccan addu'a da ka roƙa ya hana ka, sai sa idan ka je faduwa a mashin din, asali a kaddaran Allah mashin din zai fadi ta gefen ka ne, mashin din sai fadi ta gefen nan. Kaga yanzu ba kai mashin zai danne wasu danne ka ba, a wasu ne mashin zai fadi mashin ya danne su, kai ka je ka yi gado da su. Mana yanzu addu'ar da ka roƙa Allah madaukin sarki bai baka abin da ka roƙe shi ba, ya tare maka wannan bala'in, ai alhamdulillah. Duk abin da zaka roƙa indai abin duniya ba da lafiya ake mora ba, baka da lafiya me zaka mora? Babu ai. In kuɗi ne sai da lafiya zaka mora, kuma me ne sai kana lafiya, idan baka lafiya me zaka mora? Da haka akwai musibar da Allah madaukin sarki zai tare maka da addu'ar, shi yasa kada ka dinga wasa da addu'a. Kuma Allah bai tsara dan adam ya rayu da bai da bukata a wajen Allah ba, Allah bai tsara haka ba, babu. Malamai suka ce a tsarin Allah bai tsara dan adam ya rayu bai da bukata ba. Kimis kana da bukata a wajen Allah ba sosai, kun ji ba? Baba Saliu akwai bukata? Alhamdulillah. Musa akwai bukata a wajen Allah ba? To ka gani? Tsofi ma? Balantana mu kuma? Yau na fita a sahunku, yau na koma sahun sa alibor. An gane? Allah bai tsara haka ba, kuma tsarin Allah shine kana fita a wata bukatar kana shiga wata ne, kana fita a wata bukatar kana shiga wata. Na sha baku misali da malamai suke bayarwa. Idan ka samu saurayi matashi zai ce maka shi babban bukatarsa a rayuwa ya yi aure. Duk wazirin ɗinsa mai aure. Zai na ganin kamar fa daga yayi aure matsalar shi wallahi ta ƙare. Ni fa ina yin auren nan wallahi shi, inda Allah ya bani mata wallahi shi kenan. Ba ta biya. Ran da Allah ya bashi mata, ranan wani chapter ya ƙara buɗuwa sabo wanda ya fi na da. Allah yanzu aka fara. Kun gane karatun? Yana ciki zai fara tunanin yanzu me za a ci, me za a sha, me za a yi kaza. Ana cikin wani yanayin ta fara amai. Kaga yanzu an fita a waccan matsalar me za a ce, za fara maganan amai ya zo. Antenatal ne, ka nemo agwaliba, ka nemo min kalaba, wata matsalar ta zo. Allah yana iya ci daga an haifi yaran nan zan hankali na zai kwanta wallahi. Ni ko matsala ta haifi yaran nan. Matan nan sai amai ba ta cin abinci. Kaga ya fara wata. Yana ga da haifi yaran hankalin sai kwanta. Tana haifan yaran. Za a ce to maganar ragon suna 150, maganar kayan da mata za su kunce zani su ci, ɗaura namba 30, 1000 kaza. Yana gama wannan hayan shi ya ƙare. Ba shi ne rayuwar ba? Kana gama suna hayanka ya ƙare. Kana gama biyan haya wani abin zai taso. Kana gama kaza shekara 4 ka sa shi makaranta. Pampers kullum. Maganin mura, zazzabi, haƙuri. Wallahi fa Saralak ta haifi ɗaya, 2, 3, sai kana ganin ita ma to fa yanzu ta zama damuwa, ta yi collapse. Ya kata aje next level. Ya to sai ya baka Allah sarki. Za mu yi addu'a mun tashi a kare. Yawwa. To wannan ita ce rayuwa fa. Ibn Qayyim ya ce dan adam Allah bai tsare ya zauna babu damuwa ba. Babu, a tsarin Allah ba haka bane. Kisa Allah ya ce ayyuhan nasu antumul fuqara'u. Dole kana da bukata a wajen Allah, dole ne kawai. Bukatar nan tana fita wata tana shiga wata tana fita, haka Allah ya tsara. Qala idan yakthur. Sai shi almutawakkil yake cewa Abi Mas'ud Khudri yace dan haka bawa ku ya kamata ya yawaita addu'a. Ya dinga tayin addu'a, kar ya tsaya ya tayi tunda addu'a tana tara bala'i, tayi. Qala Allahu akthar. Dan Mas'ud sai ya ce to kuma Allah madaukin sarki shi kuma shine mai yawan bayarwa. Iya yawaita addu'ar ka iya yadda Allah zai ke baka. Iya yawaita addu'ar ka iya yadda Allah zai ke tsare ma bala'ai. Iya yawaita addu'ar ka iya yadda Allah zai ke duk abin da ka yawaita iya yadda Allah zai mu'amalance ka. Ka kula
duk mutumin da ya fi ka yawan roƙon Allah wallahi tallahi ya fi kwanciyar hankali. Zai sa goshin shi ya gaya Allah, ya daga hannu ya gaya Allah, da daddare tsakar da ya tashi ya gaya Allah, ya yi karatun Qur'ani ya gaya Allah, ya yi azkar ya gaya Allah, ya gama sallah ya yi azkar ya gaya Allah, ya yi kaza komai shi ya gaya Allah ya gaya Allah ya gaya Allah, wallahi ya fi kwanciyar hankali. Shi bai da dabara bai da wayo sai zuwa wajen Allah, kai kuma kullum tunaninka shine me plan, me strategy, me way out, where is the solution, ba shine ba? Tunaninka ya kuma tunanin yan boko? Ya haƙuri Mustapha, ya haƙuri, ku ya haƙuri. Maganar Allah ne fa, shi kullum dabara shine ba Allah ba, wace dabara za a yi? In damuwan matan sai an fara tunanin what brought the problem, what is the remote cause of the problem? What is the remote cause of the problem? We must know the causes and then know the solutions. If you don't know the causes, you will know the solution. Therefore, knowing the causes is halfway of getting the solution. Din girman Allah ba shi ne maganarsu ba? Ku yi haƙuri da Allah. Ba shi ne maganarsu ba kullum? In matsala ta taso wai sai a cewa mutum wai. Musulmai fa suna irin wannan tunanin fa. Na ga wani musulmi irin wannan tunanin. Da ka zo ka ce shi akwai damuwa sai ce no. Ka tsaya ka yi tunanin me ya kawo matsalar tukunna. Ba addu'a ba ne matsalar, ka bar addu'a ka. A'a, me ya kawo matsalar? In aka fahimci me ya kawo matsalar, aka fahimci me matsalar, to ai an samu rabin maganinta. Idan ba an manta da ubangiji na jaraban bawa lokacin da ya ga dama. Na ruwan Allah, kana zaune yanzu Allah ya ji maka matsala. Ya za ka yi da abin da Allah ya tsara? Har a mutuwa sosai wallahi. Abinci ka me yasa ka mutu? Me yasa ya mutu? Haka ne. Hadisi 711 حدثنا ابن شيبة قال أخبرني ابن أبي فديك قال حدثني عبد الله بن موهب عن أمه عبيد الله عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي يتشي ما من مؤمن ما زال يتشي بزاء تبسام مؤمني با الله كسام مؤمنيني ينصب وجهه إلى الله يكفى فسكس زواج الله goshinka nan ka kafa shi zuwa ga Allah, ka kifa goshinka a ƙasa, hancinka a ƙasa, tafukan hannayenka a ƙasa, gwiwoyinka a ƙasa. Yas'alullaha mas'alata, ya roƙon Allah wani abin da ya kamata ya roƙi Allah, yana wa Allah magiya, yana cewa ya Allah ka taimaka ka bani. Allah wallahi ba inda zan je sai wajenka. Allah ba zai kai ku kwana wajen kowa ba sai ka. Allah ba wanda ya sai min sai kai. Ka zubar da hawaye. Kai ƙato ma ka je ka zubar da masa hawaye ballanta na Allah? Ko baya faruwa? Ƙato ma ka je ka zubar masa hawaye ballanta na Allah dan ya tausaya maka? Illa atahu iyaha, manzo Allah ya ce Abu Hurairah yace annabi ya ce in dai ka sa goshinka a ƙasa kaga ya Allah matsalarka, wallahi Allah zai baka. Allah zai yayi maka damuwar. Imma ajjalaha lahu fid dunya, manzo Allah ya ce ko dai ubangiji ya gaggauta baka abin da ka nema din a duniya. Wa imma zakharaha lahu fil akhirah, ko kuma ubangiji ya tanadan maka abin a lahira. Amma dai Allah zai baka. Babu maganan wani ka ce wai aitu na roki Allah shiru. A'a, kai haƙuri bawan Allah, lokaci ne bai yi ba. Kai haƙuri, wallahi lokaci wallahi zaka samu. In ka ga Allah bai kawo wallahi lokacin ne bai yi ba. Kuma lokaci a wajen Allah mu ne muke ga lokacin yayi tsayi. Dan shi a wajen Allah duniyar gaba ɗaya ma har yanzu kwananta nawa ne? Irdiga ya tabbata duniya tana da 4.5 billion years. Wallahi a wajen Allah 'yan kwanaki ne. 'Yan kwanaki ne a wajen Allah. Da aka shi a wajen Allah kana ganin shekara 8-9 Allah zai bani, shi a wajen Allah 'yan sakanni ne wannan shekara 8-9. Mu ne muke ganin shekaru da yawa, an gane? Kuma Allah yana wa Allah bawa wani gata. Bawa yakan roƙi Allah abu, Allah ya hana bawan abin a lokacin, dan idan ya san ya bashi a lokacin akwai matsala. In yanzu Allah ya baka akwai damuwa. Allah saboda ya ma gata yanzu sai ya hana ka. Kai ne kake ganin amfanin abin a yanzu, amma akwai lokacin da ubangiji mai yiwa in ya baka abin sai ya fi maka amfani. Misali, bukata kake zaka siya takalmi na 10,000, kana ta roƙon Allah 10,000 tun safe. Allah ya hana ka 10,000 da safe. Inda Allah ya baka 10,000 zaka je ka siya takalmi.
ita wannan 10,000 ta kai Allah ya tsara kuma zai baka a ranan. Da daddare matarka sai ta fara naƙuda za a kai ta asibiti kudin tiyata 10,000. Allah ya baka kudin a lokacin da an rufe kasuwa bayan sallar magariba. Kudin yana hannunka kuna account ɗinka naƙuda ya tashi. Dan girman Allah da siyan takalmi da matarka a mata tiyata sauka lafiya wane ka fi bukata a ranan? In ka ci takalma sai ka je ka siyar. Kenan da Allah ya jinkirta hana ka da safe baka da yamma ne lokacin da ya dace a baka. Muna gane hikimar Allah? Allah za ga bawa ya roƙe shi abu ya hana shi sai ga can daga Allah ya bashi abin ubangiji ya sani yanzu ne abin zai fi maka amfani. San da Allah yake mana ya fi san da muke kawo nan mu fa. Allah bai san ya gan mu a damuwa, ubangiji ya ga ba ma damuwa ya fi son haka akan mu ga ba ma damuwar. Amma Allah ya tsara mu dinga zama kullun cikin damuwa idan kar mu manta shi. In yanzu aka ce dan adam bai da matsala kwata-kwata a rayuwarsa zai manta da Allah. Mutum me ma ya samu dan kuɗi ya samu ka daga yadda yake mantawa da Allah mana. Kuɗi kaɗan mutum zai samu dan miliyoyinsa wallahi ya manta da Allah. To ballantana kuma yau aka ce bai da wata bukata kwata-kwata ma a wajen Allah. Yana da numfashinsa nashi, yana da komai nashi, baya bukatan komai na Allah, baya da wata matsala, bai da damuwa. Sai manta da Allah, daga lokacin da ya manta da Allah kuma shi rayuwa ta lalace. Haka ne? Allah ka tsare mu. Malam ya ajal, manzo Allah ya ce matukar bawan bai gaggawa ba Allah zai bashi. In dai baka gaggawa ba Allah zai baka. Qalu ya rasulullahi wa ma ajalatu, sabai suka ce ya manzo Allah menene gaggawar da bawa zai yi? Kala annabi ya ce ya qulu bawa zai ce da autu, na roki Allah, wa da autu, na roki Allah, wala arahu yustajabu li, ni fa ban ga Allah madaukin sarki an samu addu'an nan ba, ina ga fa Allah bai karba ba. Daga wanda kace na roka Allah bai bani ba, na roka ina ga fa ba an samu ba, manzo Allah ya ce shikenan ka fadi. Duk shekarar da kai kana addu'a Allah ya rusa, saboda ka ce Allah bai karba. Shi kuma dama ga da Allah shine ko dai baka anan ko ya baka a lahira. Da haka abin da za a baka a lahiran ma yanzu ka rusa. Da haka shi dai kawai ka roki Allah ka bar masa lamarinsa. Wallahi tallahi addu'ar da muke Allah di ya karba. Na rantsi da Allah di ya karba. Wani lokaci za mu jira, wani kuma anan Allah ba zai ba sai mun je lahira, amma dai Allah ya karba. Malamai suka ce kai ko hadisin Ibn Rajab al-Hanbali, Ibn Rajab mai littafin Jami'ul Ulum wal Hikam yace ko mutumin da manzon Allah ya ce asha asa aghbara ya mudu ila samai ya rabbi ya wa mat'amahu haram mashrabahu haram malbasahu haram wuziya bil haram fa anna yustajabu lah, ta yaya za a amsa masa? Tuwon shi haram, cin shi haram, yagin da haram, an ce da shi da haram, ta yaya Allah zai amsa masa addu'a? Malamai suka ce manzon Allah ya yi ne a babin tsoratar da mu da kausasa harshe. Karamcin Allah madaukakin sarki Allah zai ansa. Kai yanzu barayi nawa ka sai suna addu'a Allah na karba? Ba ka gani? A kai mutum EFCC ana tuhumar shi da biliyoyi, kaga sati an zo an bada beli? Ka gan shi a kotu ya daga hannu yana addu'a Allah ya kawo kesin a bada beli, ya kuma ga an bada belin a ranar? Jiya ba ya fara a Najeriya ba? Mun da an ce no room for bail, ko suka ce haka sai no room for bail, haka suka ce no room for bail ga shi wannan mutumin, ba ruwa na ni kar ku kira sunan mutum, kawai sai gashi an bada beli. Matar tana addu'a shi yana addu'a, ina ruwan Allah kuma? Da haka duk abin da bawa yayi, wallahi ko mutum zalunci yayi, wallahi ya addu'a Allah, karamcin Allah zai ansa dan gaba ya gyara. Dan gaba ya gyara. Allah madaukin sarki baya so ya gabawa cikin damuwa. Shi fa ya halicce ka. Wani yaro cikin magabata zai rasu, matashin saurayi, mamarsa sai ta zauna akan shi, sai take kuka saboda ta ga yana irin kamar sharafa zai mutu. Sai ce wata ya mama, kina kuka saboda menene? Ta ce saboda na ga za ka rasu. Sai ce ya mama miki tambaya mana, wai mama da Allahn da ke da kika haife ni da Allahn da ya halicce ni, tsakanin ke da Allahn da ya halicce ni wa ya fi sona? Ta ce Allahn da ya halicce ka ya fi son ka. Ya ce me yasa zaki tada hankalinki bayan zan bar ki in je wajen wanda ya fi sona a kanki? Ai kamata yake mun murna.
duk abin da zaki min ba zaki min abin da zai min ba dan yafi so na akan ki wallahi uwar sai ta nutsu rabuwa da da akwai ciwo amma kuma ya gaya mata abin da ita ta san haka ne Allah ya fi son mu akan iyayenmu haka ne Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa